Arewa Stars Comedian, masu burbuɗin nishaɗi, mai saukar da hawan jini. To ai kenan. Assalamu alaikum. Da Allah malam tambaya nake yi. Wai gidan Awwala ta zuge nan nake nema. Gidan Awwala ta zuge. Gidan Awwala ta zuge nema? Eh. To, ka kudi. Gidan Awwala ta zuge? Ka kudi. Gidan Awwala ta zuge? Ka kudi. Zan ba hakuri. Da Allah ka to. Zan ba hakuri. Ai shi nan ga kudi. Kudi ya aiko. To ga kudi. To ta ina zan bi? Ta nan. Yo ta nan. Manya ta nan. Ta nan. Gane ba ta in yi ta nan ina zan yi ta nan wuri da. Ita nan. Ita nan. Wallahi sai ka gwada ma. Ita nan. Wallahi sai ka gwada ma. Ita nan. Har wai in ta nan wuri da. Kai wannan wurin magana nake yi maka wallahi sai ka gwada ma. Wallahi sai ka gwada ma. Ita nan. Ita nan. Ita nan. Amman anya ka wannan bawan Allah ma yana da cikakken lafiya. Amma dai duk da haka bari in kala bawan Allah ko da a ce yana da ciwon tunda baya bugu kace ka zo mai aljannu kan mai in kama gabana yadda yake da abkin nan wallahi yan aljannun shi suka taso ba zan ji da dadi ba bari ha gani na yi Subscribe at AID Remix TV domin